Ah, ya kai ne Sani? Lafiya lau wallahi. Kai ne dama shi ne baka shigo ba? Wallahi sauri nake, shi yasa kawai nace bari in jira ka nan. To wato abokinka Abdullahi kuma amininka wanda kuka samu sabani shekaran jiya. Shine ya turo ni. Yayi nadamar sabanin da kuka samu. Shine ce in zo in baka hakuri. Da Allah komai ya wuce. Shi Abdullahi? Kwarai ma kuwa. Kasancewar ya san kai ma'abocin amfani da dabino ne. Shine ya bani ya ce in kawo maka. Anya Abdullahi ne kuwa? Kana tantama ne? Na yi taɓa maka ƙarya? To ba zan fara yau ba. To ba matsala. To sai na ganka kenan. Ba za ka shiga ku yasa da sajiya ba? Ina sauri amma bari idan ina dawowa zan shigo. To shi kenan. Nagode, saka lafiya. All right. Abdullahi ya kai ne? Ya gida? Ya yi daidai. Lafiya kalau. Abokinka Sani wanda kuka samu sabani shekaran jiya kuma amininka shine ya aiko ni. Zo mana. Haba. Kai wani irin zuciya ne da kai? Kai fa musulmi ne. Kuma duk musulmi na kwarai ba a san shi da zafin zuciya haka ba. Yau kwanan ku uku kenan kuna gaba. Ka san makomar duk wanda ya mutu yana gaba da dan uwansa musulmi. Saboda haka wannan ba hali bane na kirki. Na hade da abokinka. Ya turo ni wajenka akan yayi nadamar abin da ya faru tsakaninka da shi. Kuma ya turo ni ne in baka hakuri. Dan Allah ka yafe masa. Sannan kuma ya san cewa kai ma'abucin amfani da namijin goro ne. Ya bani wannan namijin goro in ce in kawo maka. So Shi din ne ba ka? shi ya bani in kama. Ka tabbata? Zan ma ƙarya ne? Ya wuce. To shi kenan. Yanzu sai mun haɗa anjima kenan. Wani sako zan bashi? Ka ga mishi kuma ya wuce wallahi. Ya fi mu. To shi kenan. Ba karamin burge ni kai ba fa abin da kama Abdullahi, saboda na fuskanci ba mai kaunar ka bane. Abin da ya mun daɗi sosai, ina faɗa ma. Abin ya burge ni wallahi. Ka san gajeren mutum da faɗin rai ba da mai gara ke ka. Abin da yake ban haushi da shi shine yana tashi aikansa kaina yake zuwa, ni kadai yake aika, ya rena mun wayo, baya ganin ma na fi shi tsayi, kuma in zai ma kyauta bai wuce ya dau namijin goyo ya baka ba. Abun haushi gashi nan zuwa kwano. Abdullahi na ga sakon dabino. Ubangiji Allah ya saka. Dabino kuma? Eh. Raji, duk wata bincike ku daina. Ni dai ina farin ciki da Allah ya sa kuka shirya. Domin ina jin daɗin abokantakau. Gaskiya. Mu kasance masu sasanta saɓani a tsakanin al'umma.